hikimar sarauta shine mutum ya zama mai daraja da kima a idan al'ummar bisa adalci. Basarake shine al'umma sai da cewa a koda yaushe yana kusanci da su kuma yake kokarin ya kwato musu hakkin su a koda yaushe. Idan fa sarauta kike ji da shi, sarautar su ta fita mu. Mulki kike ji da shi, sun fi mu. Dauke shi to ku tafi da shi ku je ku daure shi a turken dawaki sai yayi shekara. Kada ku bashi wani abinci face dutsa. Sai luba. Tun lokacin da ya fara bibiya ta na so in kashe shi, to amma sai na yanke shawara in kawo maka shi ka gan shi. Ba gaisuwa ta kawo ni gurin ka ba. Abin da ke tafi da ni magana ce ta ɗana. A wani hali yake ciki? Na ba ku daga nan zuwa almuru magariba. Ya zama lalle kun sako mana yaro. In ba haka ba. Mahaifina ya shiga tashin hankali. Mugun tashin hankali. Zan so hakan ƙwarai da gaske. Saboda idan muna tafiya tare da ke wannan kyan naki zai rinka haska ni. Wal. Ai mutum shi ke kafa tarihi. Ina so ki ba ni dama domin na kafa na tarihi. Ta yaya zan kafa tarihi? Ta hanyar mallaka soyayya ki. Wannan ma wata sabuwar ƙarya ce? Allah sarki. Sai dai idan zuciyar ki take faɗa miki haka. Dan na tabbatar ina da yaƙini in maka aure za mu zauna lafiya. Tun a lokacin ya riga na cancel ɗinka a cikin rayuwata. India sai luba. India sai luba. Ba zai yiwu a ce ni ina nan as commissioner of police a ce yar sarki guda a wannan jihar an yi kidnapping ɗinta. Kai ma ka san ba zama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah, salamu alaikum. An kalmala? Alhamdulillah. To, kuma yayi. ga wannan. Hayya. Naira 10,000 ce. Allah hala kuma? Ajiya ɗan sha'amanta. Wai hajiya mai tambaya mana. Wannan yayin arzikin masu sanin girman mutum, girman na gaba. Dama su ake sha kiki tara a nan gidan wani? Wallahi su ne. Waɗannan dai da ka gani su ne ba wani abu ba. Amma sharri, makirci, kutun gwila ba abin da ba na gani akan yaran nan. Ai hajiya mutum, ke shiga mutum. Ai wai in dai mutum zai saka hoda, isa jan baki, isa riga a jikinsa, ai ga baki ɗaya an nan ga zama da shi karuwa. Har budurwar yanzu. Subhanallah. Sai dai ki bata kace-kace. Subhanallah. Mu wallahi ba zan basu kace-kace. Zan musu. Ai ni so nake Allah ya shaide ni. Ba waɗannan mutane ba. Aka ce kamar ta yin duniya. Wajiya, rabe yanzu zuwa na gidan ya zama alheri ma abu. Gaskiya ne. Daga yanzu ni ne kariyar ki tun daga nan gidan har fada hakimi ba ki da matsala.
Adalla na gode. Ba damuwa haka. Na gode. Ai na gani dinka. Na gode. Shi sa aka kira ma ai in ba ki hutu da gaggawa. Wallahi. Ai tsana ce. To ai na ji a ne. Su nake a gona yanzu. Uwa mara. Ne tun da ganki yanzu. Su nake uwa mara. Allah sarki ne. Na baby. Wallahi wallahi. Wallahi tallahi. Wanda! Wanda! Kawai na zai mutu. A zuwa raka ne unguwa. A raka shi har gida. Madalla na gode. Allah ya ƙara sutura. Allah ya ƙara sutura. Na gode ki. Allah ya ƙara sutura. Ba ki da matsala hajiya. Na sani. Ke ma tsari za a yi. To shi kenan. Na gode. Ki za a yi ba ba. Na gode. Wanda aje sai an dama masa fara ya sha da ni. Sannan za a dawo. Hajiya Batula. Ba wani abu kuma ɗaka ta shi. Agora. Tem um quando. Lambawa. To da kin mana rike barki. Ko ka da bazai me zaki lambawa ta. To ai baba kogi ba yake nufi ba. Ka kika ce? Sosai. Za mu jan baki. Ba da. Na gode. Bismillah. Alhaji don travel o, Alhaji don travel. Mun yi waya da Alhaji ɗazu ya ce in zo yana gida. Alhaji no dey, Alhaji don travel. Ah, ya ce min in zo mun yi da shi. Na ga zan yi ma karya ne, na ga ma Alhaji baya nan kuma kana tambaya ni? Alhaji baya nan. To ina ya tafi? Ya yi tafiya. Yaushe ya tafiya? Ka yi waya wannan, ka kira karan. Ɗazun nan muka yi waya da shi, ya ce min in zo in same shi? Kai, Alhaji baya nan. Baya nan. To shi kenan. Za ka tafi kenan sai Hajiya namu, kai yarinya mai kyau wannan. A'a, Hajiya. Alhaji yana zai zo ka jira shi a ciki. Hajiya namu. A'a. Da tulu. Rebecca, come here. Yarinya nan ta zo ne? Yarinya? Which one? That girl where you come that day. Alhaji, there are too many. Which one? The thin one, I be the Oyumbo one, I be the Pat Banana. Come on, shut up. You the crazy. Let me ask this kind of question. I tell you that girl where you come. Huh? You ask me say Balamba, Naroba one. There inside Alhaji. That girl where you come day before yesterday, I'm asking you. Alhaji. There inside.
osize ibi idan ibi no ewi na kan akuya osizi na kan alade alaji mata patan oyinbo Allahu akbar. Yawwa. Kai. Kaga fara kilisa. Gagargarin na watan doki a dawa. Kin zama kina jira na ko? Wallahi na ji. Wallahi shi kaina. A'a to ai kin san ni tunda na san kina zo ne. Ai tunda kika yi mun wa na ce ba da kwanciyar hankali. Na dinka haɗa kudu ina jefa dubul sun gina. Buga wani bako. A ba da na buga yanzu dai zan buga. To ai to ya hanya. Wallahi alhamdulillah. To ai ni na ga kin wani kankama jiki ne kamar ba gidanki ba fulfuli. To ya zai. Baka nan ai ina ni ina sakewa. Ko ina ai tauraruwa ne kai dole ka san kuma sai in an ga wata. Wai kina da buga zaraga wata? To ai shi yasa ba zan samu farin ciki ba sai kana nan. To ai ni wannan sai da ga zaraga rana. Bari da dai kusa ka sha labari. A kin ga ba zan san dawa bane kawai mu shige daga ciki. Anya. Kaga basaraken alfadari wanda ya fi karfin dan jakin dawa. Ki so na mu. Sai ka faɗa. Gaskiya ina yin ki. Allah alaji. Wallahi. A ni ma ina yanka alaji ba ƙarya. To ya aka yi ne? Sassabila to ni ina ganin ai amma abin da ya kamata mu yi ko sai mu shiga ɗaki saboda magana ba ta nan ba ce. What is this? Alhaji yana ciki? Waiting. Alhaji yana ciki? Alhaji. Alhaji ne dai. Bai gaya maka ko ni wace ce ba? Alhaji ya kawo mutane. Matsa min wuce. Alhaji baya nan. Who are you? Ni matarsa ce. Eh? Ni matarsa ce. Alhaji ba shi da mata. Alhaji yana da plenty wife ne. Da yawa. In kin zo nan gida za ki ga mata da yawa Alhaji ya kawo. So Alhaji ba shi da mata. Mu Alhaji bai gaya mana akwai mata guda daya ba. Alhaji no get wife one. Eh? Tara matan ma kenan yake yi. Tara me? Matan ma kenan tara su yake yi. Tara mata da yawa ke. Alhaji yana da mata da yawa. To matsa min wuce. Hajiya, Alhaji don travel. Wannan mota daga ita ya fita daga cikin gida. Okay, it's true. Alhaji ya zo da wannan mota amma ya hau jirgi ya tafi ya yi tafiya. Ya hau jirgi ne. Ka matsa min na ce. Gongo. You want to see Alhaji? Go. Talk now, see you. Ka ce tun dama abin da kake nema kenan. Wanda aka ajiye ka kai. Haji ya namu. Fefe. Ota fio. Otare. Ota me ko fulami. Alhaji dey inside. Dey inside. Go straight. Waju. Za a yi shege inside o. Za a yi shege inside. Oh, Alhaji. Munafikin banza munafikin wofi. Ina za ka? Tun dama abin da ake gaya min na gani da idona. Munafikin Allah ta'ala. Ni kike ce munafikin Allah ta'ala? An gaya maka Alhaji. An gaya maka Alhaji. Ike ki mata. Ka ji tsoron Allah. Da girman ka da komai da darajar ka da me wannan tafi ne. Da me tafi ne. Alhaji wace wannan? Da me wannan tafi ne. Na ga sai wani iri. Da me tafi ne da kwalliya ko kuma da tafiya. Kin gama. Ba ni nake auren ki ba. Wannan zaki kalla ki ce wa karuwa ki ce zaki ki zo ki tattaka. Ke kuma munafukan Allah ta'ala mai bin mazajen mutane. Ba za ki je ki nema mijin auren ki ba. Ta ki zuwa ta nema. Sai kina bin mazajen mutane. Ta bibiye mazajen mutanen ki abinda zaki. Kwantar da hankalinki. Ba na so ki ci uffan. Ta.
yau zan yi magani. Yau zan yi magani. A ce ba ki da mutunci a gaba na waki zo ki wannan rashin mutunci fitar da gidan nan kuma ki je na sake ki saki uku. Alhamdulillah ta fi nono fari. Alhamdulillah ta fi nono fari. Ke ma ki jira ranar da naki za ta yi. A juri zuwa raki. Ashe matan na haka take. Shuru da ita. Billahi lazi ina jin rabi namiji na aura. Wani kutufo da ta miki na dauka ba za ki tashi ba. Ba Alhaji ai ta samun ciwo. Wani ai sai ta samu virus. Gaba ɗaya ta gajiyar da ni. Ta ji min ciwo wallahi. Me ya tsina na mun auren? Ai ba abin da ya tsina na mun. Alhamdulillah tun da ka sake ni. Hajiya. Hajiya, What is that? Ya za a yi ka sake ta? Ni wallahi ban ji daɗi ba. Dan Allah ki daina wannan magana. Har saki uku? Ai raina ne ya ɓaci ganin yadda ta ci mutuncinki. Ni kuma duk wanda ya taɓa mutuncinki zan ci mutuncinsa. Wannan abu ne na daban. Ba ga ki ba? To Alhaji ni ma wata ran korana za ka. Salsa ki daina wannan maganar. Haba Salsa, me yasa kike haka? Kai. Kwantar da hankalinki, ba na so ki fita kina fushi. Ki dan yi haƙuri. Yanzu abin da za a yi. Kina ji na Salsa? Ba damuwa ba ce ki saurare da ki ji me nake cewa. Abin da nake so ki gane, kin ga dawo nan kusa da ni. Kin yi nesa da ni dawo nan. Zauna nan. Dan Allah ki shuru ki saurare ni. Ni a matsayina nake so ki duba na dalin ɗinki. Ki haƙuri. Ki ce kin yi haƙuri. Kuma duk abin da kike so yanzu na bukata ki ga mun zama ki. Salsa, ki buɗe baki ki magana, feel free. Dama ina da buƙatar 200,000. Haba Salsa, what is 200,000? Eh? A can za ki ce kamar kwata miliyan kuna wani haba Salsa. Ai ko dan abin nan da aka miki da ɓacin rai, ya kamata in faranta miki. Idan na baki 250,000 yayi? To bari zan baki 500,000. Eh? Kar ki damu kin fi karfin wannan ai. Alhamdulillah, na gode Alhaji. Wallahi ina yin ka ba Yau ƙarya. wace sake jikinki dan Allah abin da ya faru kar ki taɓa tunanin wani ma abu ya faru. Ba komai amma ka kira direba ya kai ni asibiti a duba ni don wallahi ta ji min ciwo. Ko masa zan je miki ne. To ya ma laifi tashi mu shiga daga ciki. Allah. Salisa kinga za ta dawo wallahi ba zai raka ki. A wallahi. Wallahi da ba wasa bane. Za ta dawo da wuka. Allah ka ga na saki matan nan. Allah kar ka sa ta dawo da wuka cikin dare. Mu je raka ki. Wannan ba na bane da zaki sare tunani. Ba ni ne mai gidan nan ba. Akwai wanda ya sai mutuncin kalishi. Ani fara so da kina fushi kina warsu ta fuska. Kar ki ba mu Allah yanzu ki je da sauki ki ta baki ruwan wanwa ki je ki duk abin da kike ki je reception ki ci a baki dan mukullin daki za a ga shi wanwan ki je duk abin da kike bukata ki oda kin ji ko ki yi hakuri wannan ba na abu ne ni yanzu na yi kallon wannan mata ta ce mata ta ce faɗi take tana ta bibiya ta tana cewa mata ta ce to mu je Are you crazy? Me na gama wanke ka da ce me na gama ba na gama duk wanda ya ce ba nan ba Alhaji what happened? Baka da What are you doing? Baka da hankali. Me na yi kuma Alhaji? You know. Me na gama ba na ce duk wanda ya zo ka ce ba nan ba. Me na yi? Alhaji me na yi? Wannan wani matar da kamar ta shiga ka san wace ce? Kuma ba ce ka bata ta shigo. Ta ce ta zo Alhaji kana da woman. You are very stupid. And I'm telling you. Mata da yawa suna shiga kullu Alhaji da yawa suna shiga suna fita. Hajiya Batula. Hajiya Batula. Ki ji tsoron Allah. Ki zama
zamo mai ɗa. Ki zamo mai kirki. To. Sannan ku da zuwa. Kin je kin ga wasu yara sabon yanka? Bari kawai. Abin aiki bar kalla bismillah. Masha Allah. Wallahi tallahi bana ai kasuwa sai a hankali. Gaskiya wallahi. A'a ba matsala. Kullum alati zan danga ji. Ina fassa waya. Sannan ku da zuwa. Sannan ku da zuwa. Ne muku marhaba. Kin ga kamar wannan da ita wannan abin da za a yi kawai sai in tura su Saudiya su tafi dogon gida. Wannan haka ne. Idan suka je sai su saje da larabawa. A'a. Ita kuma wannan da wannan samu zan yi in tura su a gege wurin baba karami. Na san kuɗi na zai dinga turo ma. Wannan haka. Baba karama aikinsa ne. Ba matsala. A'a. To. Amma Hajiya ai ba haka muka yi rike ba. Iyayen mu sa suka za ki kai musu za a samu a makaranta kuma sai da muka zo ki dinga magana dogon gida. Ta da Allah sha. Kwantar da hankali. Kin san menene na ga ki kadai kika damu. Shi kin san talauci ba abin so bane. Ba shi da daɗi. Wai da kuruce kika tafi kika nemo kuɗi idan kika kai ai za ki zama gwamna. Ki zama sai abin da kika faɗi kuma ki wa kanki hidima. Ko ba haka ba? Ke ba ki son kuɗi ne? Wai sai an ki kwanta da hankali. Biji ba ranki. Don gudu Allah ta bike kuma ku samu Saudiya. Kuma Saudiya ma dogon gida. Ku je ku tarar da saramata a can. Me yi muku zafi? Za su ware Hajiya. Allah ya taimake ku. Sanda za su ware ba. Za ku tafi Lagos. Za ku je ku tarar da yar gajeriya tana nan. Baka gajeriya tana nan. Amma tana ta san ni na turo muku ita. Na san babu mugunta a kai. Kun ji? Kuma idan ku da gogewa. To sai an tura ku Saudiya. Sai na dawo. A ji a kai su wanka su gyara. Sai na dawo. Sai na dawo. Ki ji tsoron Allah. Ki zamo mai ɗa. Ki zamo mai kirki Hajiya. Makaranta. Ku ga makaranta. Hajiya Batula. Good morning. Who you want to see? Hajiya tana ciki? Hajiya. Hajiya, you come to say Hajiya. Inside this house. Inside Hajiya, there inside. Hey, so again you come to say Hajiya. Hajiya. Hajiya, no, no, Alhaji dey inside though. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Karki damu hankali kin gane ko
kar ki ji tsoro, daure ki zauna mai magana. Hajiya na zo ne ba. Na ji amma zauna, kar ki damu, ba komai, zauna. Kar ki ji tsoro, kar ki damu. A yanki ta ce mai? Hajiya Binta nake nema. Kin ga nan gidan babu Hajiya Binta a gidan nan, sai ni Alhaji Kabiru wanda ake cewa uwar kuɗi. Yanzu abin da nake so da ke, da Allah kar ki tashi hankalinki, ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai gagara. In dai magana kuɗi ce baki da matsala, kuma wallahi duk abin da kike bukata na rayuwar duniya zan dauke miki. Ga kike kyawun yarinya, fatar ki mai kyau, komai naki ba wani abin da za a kushe. Kuma daga ganin wannan jikin naki na tabbatar da cewa ba kya shafa mai. Ban gane me kake nufi ba. Ki da kanki za ki gane a hankali. A'a, me zafi? Zauna mana magana nake kina tashi. Ni gurin Hajiya Binta aka turo ni. Zan faɗa mata sako. Ba sai na zo na ba, kawai ka faɗa min. To kuma sai a magana ni ina zo da ke kina tsaye. A haka gidan filifili karki ji wani abu. Abin nan fasiri ne. Haka zaki fita salin al'umma da ya san me kika zo kika yi. Kuma kin ga shi kamar da kike ga miki ita wata don Allah baki da ni fa ba abin tsoro bane. A haka je ga ka kamar babban mutum. Ka ji tsoron Allah. Abin da kake so ka aikata a kaina, ka san duk abin da kai wa dan wani sai an yi wa naka. Allah ba zai taba kyale ka ba. Allahu akbar, gaskiya ne. To ai yaro kenan. To ai to yanzu dai abin da za a yi, ni ba mugunta zan miki ba. Saboda haka na yadda abin da zan yi ne muke yi sai a yi min, amma ki zauna da ki abin da nake. To wallahi Allah ya fi ka, ba za ka taba samun nasara a kaina ba. Kin zo gidan nan ga AC kina ta gumi, wannan mayafin ki dan cire shi mana. Ba zan cuce ki ba. Ni ba da wata matsala, ni ba kuturu ba, ni ba bakaho ba. Allah ya mun wadata. Me kike nema a duniya da ba zan yi miki ba? Duk abin da kike tunan yaro dan yoyo zai miki, ni ba zan yi miki. Dan tsuke wannan ina yi. Dan azdown din nan ta kama ma ina yi. Da cikin gayu ne. Tur da halinka wallahi. To yawa. Zauna a nan, zauna a nan. To zauna. Na fuskanci ba ki gane karatun ba. Zauna. Ni ba sai na zauna ba, kawai Hajiya nake so in gani in faɗa wa sako in tafi. Nan gidan babu Hajiya. Ni nake wa ɗan mata Hajijiya. Aikin yadda nake gani. Kada matsoguna. Now she don't go inside carry my money. She steal my money. She carry my money go, and you are here sleeping. Emeka, you are here sleeping. Nan gida. Ka zo carry my kakao. Ina ruwa Emeka ciki. Emeka, go find this girl. Go find this girl now. Abuna, go find this idiot. The human. I swear with God, I didn't see her. Na pledge they play. I been an enter sand, she enter sand. Now, if I understand you. You don't do how? Hold on. Now, if I understand you, you want to tell me say this girl escaped. You want to tell me say you and her when I shared my money. You want to tell me say you know see this girl. You are very stupid. Alaji, I swear to God. Ah, Chineke. Not me now. Is it by force you are going to do this in Alaji? All the one you are doing, you didn't thank God for it, and you are not. Hey, this man is beating me. Oh, Emeka want to kill himself for this God.
Hey, this baby Alhaji is carrying his hand like a wood and slap. Prayer. May God forbid this. Wake ba na ce ki daina zuwa nema na gida ba. Ba na gaya miki ka ki ƙara zuwa nema na ba. Duk abin da kike so ki mun waya ko ki turo min da account number turo miki ta waya. Amma me yasa kike zuwa gidana? Ni ne mamaki ma me yasa wannan shashashan mutum ya bai kai bari kika shiga min gida. I don't like it. I'm done with you. Alhaji wani important issues ne ya kawo ni na je na Allah duba lafiyata. So kai ma sai ka je ka duba lafiyanka ka san status ɗinka. Za ka iya duba wannan sai ka je asibiti. Emeka! Rebecca! Alhaji. Alhaji. Na that girl? Alhaji. Na that girl? What's happened? Abi, she refused to give you that. Alhaji, she refused to. Alhaji, you sack me. What can I do? My work? Oh my God. For you, she cannot. Chai! Chineke! Alhaji, who brings this one? Nadia. Emeka, why they shout like this? Nadia, they bring this Abina, that girl. Why they shout like this? This one now for that girl will come out. Emeka. Oh, Nadia. Emeka. Emeka, don't finish your Alhaji. And they talk to you, they do me nonsense. Why they cry? Why you cry? Alhaji, that girl not too much now. Emeka, you want to tell me, say, if this girl can't see me, you too they see this girl, you did not come. Alhaji, sometimes, not be all the time, Alhaji. You know that thing even at once. Emeka, Obanka like a 12. Alhaji, I've already eat my father now. Emeka, Obanka like a chini. Not you, man, Alhaji, did that. Na ɗebo kai na alaƙa kai ka zo ina kuka kana kuka a shi ɗan iskan yaron nan daga na karɓa ta bata zuwa yake karɓa wannan wace irin rayuwa ce Allah na cutar da kai na Allah ba san da zan kalle ka ba Allah na cuci mata Allah ka sa ban sa mata ba Ke dai kin ga yanzu marufin asiri na ce ki taimaka min ki duba Allah ki duba annabi zan tafi zan bar gidan nan duk dukiyata tana cikin gidan nan ki rike min amana kake kai mun da zuciya ki ci min amana ba komai hajiya ki ya ki rike kin san dai zaman da muka yi ki na kauna na soyayya na taimaka miki Allah ya jiya karki da mu to haka na sai yanzu tafiya zaki hajiya zan tafi yawa amana ki duba Allah a kaina kin ga dai inda na rike ki tsakani da Allah na sani ban ci amanar ki ba wallahi biki ta ba na sani gidana na tafi na bar shi karki da mu hajiya Allah sai abubuwa sun lafa in saka lafa insha Allah sai na dawo ki daina kuka hajiya
hajiya sai kin dawo. Saduwa alheri Allah ya tsare. Allah ya tsare. Allah ya tsare. Hello ranka ya daɗe. Ta fito yanzu. A maganin balance na kuma. To na gode. Sai na ji ka. Hajiya Batula, Hajiya Batula, ki ji tsoron Allah, ki zamo mai ɗa, ki zamo mai kirki. Hajiya Batula, Hajiya Batula. Hajiya Batula, Hajiya Batula, ki ji tsoron Allah, ki zamo mai ɗa, ki zamo mai kirki. Hajiya Batula, Hajiya Batula. Duniya, mu dinga bin Allah.